me janyo yawancin abubuwan mu suka tabarbare, me janyo ilimi ya lalace a makarantu wanda za ka iya cewa na hukuma? Ba malamai ne waɗanda suke ƙwararru a makarantun hukuma? Hasali ma malaman da suke makarantun hukuma har gobe sun fi ƙwarewa akan malamai da suke na private sector. Wannan ka faɗa ka maimaita kowa babu ko shakka a kai. To me yake faruwa a can? Sai su ce mu an tauye mana haƙƙinmu, mu ma bari mu rama. Sai ya zamanto su rama akan wa? Akan 'ya'yansu. Akan 'ya'yansu. Kuma da suka rama akan 'ya'yan nan nasu, sai ya zamanto wancan an fi samun abin da ake so a samu. Idan waɗannan 'ya'yan nasu sun fita ko sun zamanto likitoci ko sun zamanto injiniyoyi ko sun zamanto akan wa za su rama? A kansu. Su wanda suka hana su haƙƙin. Saboda haka ashe kenan mutum ya zamanto ya bada haƙƙin yadda ya kamata, taimakon kansa yi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.